sai ka san yarinyar nan mun addu'a a can madam B. Allah ko? Allah. Yariya ne na gaya ma. Ni fa ba abin da yake gaba na ba kenan. Ga ya abin da yake sauri da ba na san irin wannan. Ba a zo a ba ku aiki ba za ku mai da hankali a kan. Ina baka labari. Yariyan nan yariyan ta waye. Allah ko? Allah. Malam da Allah ji wani yayi aiki mana. Hadarawa. Kace an yi ta yau ma da yamma zan koma. Ya san ni ban harkan club ne. Ba ruwana. Kafan nan kana suka duba mai. Ga zan duba ma kafan nan. Ai yau da ni zaka je. Kai matsala na da kai kenan. Duk in aka kawo gyara abin da a ce kai daban abin da kake yi. Notin ya goge mana gashi ya goge ne ai. To yanzu abin da za a yi ka canza wanda ya kamata a sa abu. Okay. Ina gaya ma yau da yamma. Zan koma wurin fatin nan. Ai ni in dai fati ana yi a gaskiya. Ba inda ba na zuwa saboda ni na yarda da fati. Da ni za a je. Allah. Ai da ni za a je yau. Wannan ne kun ta kai amma bacci nake so. Insha biyu. Ina zuwa. Wannan waye ta? Wannan wata yarinya ne. Kai ba ma yar gari bane ba kuwa. Ka gani? Wannan bari lamba ma. malam kai Ina bari domin Ya dan kira shi ne amma yanzu zai. An dai ba zai dade ba ai shi kenan. Ni da kake mun na me yasa ka koma na shi? Yanzu nan zan dan gyara mushi yanzu nan za a gama mushi. Malam fa sauri nake akwai mai jira na ya kamata ka zo ka hada mun na wannan ni ba sauri nake malam. Ka san tun yaushe nake gare ki. mai gida kai ba za ka gane bane ba shi yake mun aiki ba ga wanda yake mun aiki kai kuma ya za a dauke shi ya hakuri tun da yace zai gama yanzu zai kare. Ya hakuri duka ku za a gama muku aiki. Ya naga ka canza kaya ne. ina zuwa minti bi da Allah. Yanzu ga gaskiya ni ko wannan gyaran ma. Ka duba wannan yanzu ya zo wurin nan har an gama gyaran shi tuntuni. Na dade a garejin nan ba kuma abin da za ku mun. Kai ya hakuri kai ma yanzu nan za a sallame ka. Dogar na ya zai dan dawo. Yan mata ya haka ne. Ya yi ba. Ya yi. Daga ina ka? Lafiya na wallahi. Ina zama a gefen shago na hango ki. Za ki wuce na sai bari mu san saboda na ga ke din kin haɗu. Lafiya na wallahi. Baby. Wato ni suna na Ibrahim Bekan mai boutique kaciya. Da kai ne Ibrahim Bekan. Ni ne Ibrahim Bekan wallahi. Allah. Kai ne Ibrahim Bekan. Wallahi ni ne. Dama kin sani kenan ko kina jin labari? Ina jin labari kana tallan kayayyaki. Kaya in dai na sawa ne. Na sawa ne yayi. Ba kama na gaskiya. Ko za mu je ki gani? A cikin labari. Mu je daga nan ma sai ki dan samu koda takalmi ko riga ba. Za mu je. Kubar zaki na su mai zamo aibuwa. Kaddara dai na nan zuwan ta bai lanti ba. Idan ka koma wane ne baka ki mai barka ba. Bakon a farka kenan bakwakin harba ba. Abin da ke damuna ba zan rufe amsa baya. Sanadin haduwa shi ke rabe kamanni. Daga an gamuwa an zo kabar tunani. Wai me ke faruwa soke bibin jini. Wata ran na je wasa jama'a sun min kwarjini. Wayata na yarda na rasa wasa da nema. Na kira dan na ɗauka sai na jara an kashe ba. Sai na tura dan sako don a gani hadu ba min. Sai da na fidda rai na san ba za a ɗauka ba. Kaya na gaya miki takalman yan kwallo ne kin gasu duk irin na Cristiano na Messi ga su. Ai ba sa garin Kaciya dama yake ba duk ina ta jin ana tallan shi a sha garin nan yake. Kai dan Allah. Wallahi. Adam irin kanis Adam zango suke sawa su Alinu su Hamisu Bureka kin gasu. Kin gani? Everything so nice. Har da kayan mata kin ga takalmin nan. Wow. Lesh takalmin mace. Wallahi yayi kyau ba. Ya miki takalmin? Wallahi. Zaki je da shi. Kin ga wannan wandunan kin gansu? Kai. Wandunan da ake yayi kenan. Kin gansu? Wallahi shi ake yayi. Duk gaye in ya isa gaye wannan wandan yayi. Kaga
bari kai yaro dauko mun rigar can ga ta can sweater nan a'a ga su can a ciki kai sauri mana haba matsala na da kai kenan in a ce kai abu kana abu sauri na osa in ka ka kama cin kwai kai kato dauko ɗayan farin nan in gani yanzu wannan zai fitin naki a yi wannan zai yi kyau sosai wallahi dama ina son dan yi hotuna kaga dama ina son baki san ana kin kalla waka musu breaka wanda ake ce sai da ke wari na ga shi suka yi kin ga gasa ya jiki na yi haka ne 5,000 ake sayar da su idan sun nan a'a ai ba ma ragi wallahi ina ma so haka wallahi Allah ka ga miki ai ana yayin irin rigunan nan wallahi ka gani ma akwai fararen wanduna a wurin fararen wanduna akwai su akwai kai yaro shi ka yaro nan nawa akwai kai sanyin jiki haba wallahi ko ni yayi kyau ai na gaya miki in dai shago nayi ni Ibrahim Beckham Kachia haba ai na yi rata na yi zarra kaga ko aure ne ma fa akwai takalma sosai na ai ango ya isa ango dole sai ya zo nan ko ni ma na gani su links ga su can ma ina ganin su wallahi kai ko ni yayi kyau Allah wallahi to yanzu fa zan tafi da su kenan a'a ba dole ki tafi da su ai yanzu kin gane amma kafin mu zaki ya zan baka gyaran mashin ka zo ka ajiye min aiki ina ta jiran ka kai ka san na ina Allah mu je gyara min mashin dina da Allah gyaran mashin kuma je da Allah bari ba su kayan mana a'a ga kayan ku da Allah kan renin wayo yana metiano are na wasu na bayar me yana mata fusi wo drase wai sanera de wa mafa menya se yes but what I said do su to Allah wuce ka gyara mu ga bari canza kaya mu haka za ka gyara mu fari riga ne ni ne ya shafe ni ba dai ka gyara mun mashin ina ba Kano ina spana ne bani ba ni spana wallahi ka kofta mu ka zan ɓaci kaya na ya shafe ni kawai ka gyara mun mashin ina mashin shi ne damuwa